azaban gari ina jin yunwa na sha ganye abinci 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 na dawon mutane ko a kawo mun giya da buredi na ci alhamdulillah dare yayi fama shi abinci da na gauda ko wallahi ga koshi ga caji Allah koshi tantan ga wani Allah zina nake kamar dan zaki buredi da giya to ya yake ta buredi da sha ranan bura giya da buredi ya Allah ga zuciya to fura kuma fura da me yake kuma tafi ma an mai uziri azhar ma ya raka'a biyu wuce bilal ayi addinin musulunci ya zo da sauki har da bashi sunan bahin ana fere ko bi baba take kina azumin yau ko ajikina dan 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 ya min dadi na fada muku ya min dadi babu ruwana